إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أقوام أسكالو دسوارم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته barkamu da sake haduwa a cikin shirinmu na a faro daga tushe wanda yake a wannan shirin mun yi karatun arba'una hadith shi muka fara yi har muka kai karshe sannan muka fara karatun qur'ani satin da ya wuce sannan shekaran jiya muka fara karatu ko kuma cikin hutun sati muka fara karatun tauhidi yau kuma za mu fara karatun fiqihu za mu fara karatun ahadari kamar yadda jadawal ɗinmu yake timetable ɗinmu yake shine dukkanin ranakun laraba da alhamis da karfe 7 na safe za mu yi karatun alkur'ani wanda yake hadafinmu shine mu kai amma mu tsaya ya zama mutum ya samu na sallah ya iya yadda ake karatun fatiha ya iya yadda ake karatun ƙananan surori da zai sallah da su daga nan in ya ga dama ya ci gaba a makaranta ya ci gaba da karatu sannan ranakun asabar da lahadi kuma za mu yi karatun tauhidi mun fara da usulul thalatha shi kuma karfe 5 zuwa 6 na yamma ranakun litinin da talata yau da gobe kuma za mu yi karatun fiqhu za mu fara da ahlari fatan mu in mun gama shi kuma mu saka sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ke faɗi wannan karatu a faro daga tushe ne na masu farawa daga tushe ne ba karatu ne da muke dogon bayani ko dogon sharhi ko ambaton sabanin malamai ba fatan mu dai yadda za a yi a koma ya kasance mutane da muke gani a Facebook kuma wannan shirin na Facebook ne duk inda ya kai dai asali ne a Facebook ne kila zai shiga WhatsApp groups kila zai shiga wasu wurare amma dai asali ne mun yi shi ne domin Facebook da kuma mutanen da a Facebook wata ina maimaita manfa da ya samu ka kirkiri wannan shirin kuma alhamdulillah muna ganin fa'ida kuma muna ganin ci gaba wannan shirarwan da muke yi duk lokutan da kuka ga mun sa kamar yadda na faɗi a karatun shekaran na usulul thalatha lokuta ne wanda su muke da su sai da muka dibi timetable ɗinmu da masu ɗauka da mai karatu da sauransu muka dibi wasu logistics muka zaɓi wayannan lokutan domin suka fi muna sauki amma dai karatu yana nan online wanda irin yanzu bata yi mai ba to ya jima ko gobe da safe duk sadda ya mai karatun da yana nan idan ya zo a peji zai samu muna roƙo Allah ya bamu ikhlasi yasa saboda shi muke yi kuma yasa wannan karatun ya amfani jama'a kuma Allah ya yafe muna zanubanmu da kuma ya tsare mu da tuntuɓin harshe da za mu yi a cikin karatun wannan halkar ta yau da gobe litinin da talata ta ahlari ce ahlari shine littafi na fiqihu mafi karanci kuma mai fa'ida da ake karatu a ƙasar Hausa in nace ƙasar Hausa ina nufi abin da ya shafi yankin Najeriya da Nijar da Kamaru da Ghana da duk mafi yawa inda Hausawa suke waɗanda ba Hausawa ba wayannan kasashen da ni faɗi na yankin Afirka ta yamma ana karatun littafin ahlari kuma wannan littafin Allah ya sa mai karbuwa Allah yakan samu littafin karbuwa ya nuna alamun Allah ya karbi aikin mai littafi kuma Allah ya yarda da abin da a cikin littafi gwargwado don haka muna yin wannan littafin ne akan da shi ake farawa a fiqhu na ɗaya kenan na biyu yan shekarun baya da suka wuce lokacin da muna ƙanana muna primary babu wani mutum da zaka ji yana wani abu face da kyakka samu wani bai iya ahlari ba har ya kai ko wasa kwaikwayo ake cikin wasa kwaikwayo zaka ji ana kwatin ahlari ko shiri ake na wani zaure a cikin rediyo ko wani talabijin zaka ji mutane na quotation wato suna kawo wasu fakarat na ahlari ya koma abin da kowa yayi har mai wasan kwaikwayo kowa yayi daga baya-bayan na abin ya zan ba haka ba mutane sun nisanci makarantun soro da makarantun da ya kamata su je su karanta irin wannan littattafan sai ya kasance kuma mutane suna aikata ayyuka da suka saba ma abubuwan da ke cikin waɗannan littattafai littafin ahlari littafi ne me littafin ahlari da zamu karanta littafin ahlari littafi ne karami amma kuma babba abin da ya kunsa littafin ahlari zai muna magana a takaice game da abubuwa guda uku kawai na farkon su wanda ya kama shine muqaddima kama shine introduction gyara alakan mu da Allah abubuwan da ya wajaba a ce musulmi yayi da wanda ya haramta a ce musulmi yayi wannan shine kusan introduction ko abu na farko cikin ahlari wanda muna fatan mu karanta shi yau da gobe cikin wannan littafin muna fatan mu karanta abubuwan da Allah ya umurta a yi da wanda ya wajaba kuma ya hana kuma a yi haka mai littafin ya kawo su da waya hillu waya jibu
wa yahrum, yana wajaba mutum yayi kaza, yana wajaba mutum yayi kaza, kuma yana haramta mutum yayi kaza. Bancin nan littafin ahlari ya tattauna matsala tsarki, tun daga tsarki da za a yi na ruwa zuwa yadda za a yi tsarkin nifasi, tsarkin haila, zuwa za a yi alwala, za a yi nifasi, za a yi tsarkin haila da abin da ya shafi tsarki gaba ɗaya da najasa in ta sami mutum a tufafi, in najasa ta sami mutum a jiki ko a tufafi, duya zai yi da ita. To kaga wanda ya iya gwargwado zai san yadda yake tsarki gwargwado in ka sa abin da a cikin ahalari to sai dai wani abu, amma dai tsarki gwargwado in ba wanda ya shiga yayi nisa ba to insha Allah za ka sani. Abu na uku shine sallah da rafkanuwarta, yadda ake sallah da menene wajibi menene ba dole sai an yi ba, sannan da rafkanuwa ya ake sujudu qabli da ake ba'adi, duk yana nan cikin wannan littafin ya yi shi ne akan mazhabin malikiya. Don haka akwai wasu abubuwa da zamu karanta ciki wanda yake kila sun saba ma wasu hadisai da muka fi sani. Don shi bayan mun karanta wannan littafi zamu zo mu karanta sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam zamu wa mutane tambihi cewa wannan abin shi yafi inganta. In kuna tuno mun karanta shi cikin alayi, amma anan dama karatun na masu farawa ne. Kuma yadda malaman mu ke gaya mana, idan mutum na farawa ya fara da wata mazhaba ya fara iya mazhaban, to in ya daga kaɗan hadisi sai ya san cewa abincin da ya karanta mai a cikin littafin mazhaba yanzu ga hadisi da ya saba mai, kuma hadisi ya kamata a bi, kuma su ma ga dalilin da yasa suka faɗe shi, ba ganganci bane. Kila musulman suna da wani hadisi wanda yake kila inganta abbe yi ba, ko ya inganta inda shi mai littafin bai inganta inda wani ba, da dai sauran abubuwa irin wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗi cikin Raf'ul Malam. Littafi ne da yayi wanda yake in ka fahimci wannan littafin zaka fahimci me yasa malamai suke sabani. Don haka za mu takaita ga abinda mai ahalar ya faɗi, za mu yi ƙoƙarin mu yi bayani ne. Karatu muke na a faru daga tushe, don haka za mu karanta mu maimaita, watan bayan mun yi fassara ta farko sai mu koma maimaitawa, domin muna so a rike fassara. Kamar da ni bayani shekaran ji a karatun al-usul thalatha cewa bambancin karatu da wa'azi, in wa'azi za a yi sai a aje littafi, sai a yi ta ya ce Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, gobe in ni zo ba dole sai ni tsaya jiya ba, sai in ɗauko wani topic, jibi in ɗauko wani topic. To amma wa'azi yana da matuƙan muhimmanci a rayuwa, don wa'azi shi ke sa zuciyar mutum ta karaya, shi ke sa mutum ya koma makaranta, shi ke sa mutum ya koma wajen ya kyautata addini ne da sauransu. Shi kuma karatu ya ɗara shi muhimmanci, don shi karatu shi ka sa ka iya ka koya ma wani. Gobe in kana son abu kana da dalili ka san inda zaka ɗauko. Na shi muke kira ga mutane su ɗauko littafi su bi mu. Ɗazo a page ɗin nan da kuke kallon abin nan naga an sa PDF na wannan karatun, a WhatsApp group ma an sa PDF na wannan littafin. Don haka wanda ke iya sai wannan littafin kila naira 50, kila 60, kila naira 100, kila wani abu ya fi, saboda a littafi zaka iya sa biro ko pencil sai ka rubuta fassarar wata kalima, don in an jima ka ɗauko kana muraja'a bayan shekara 5, bayan shekara 10, bayan shekara 30 ga littafi. Usulul thalatha ga littafin da ni karatun usulul thalatha da shi ne yana nan cikin library na. Watan zaka yi aji littafi hakuri shi, amma waya in kana shi a PDF bayan wata 2 kila zaka canza waya, bayan shekara 2 kila zaka canza waya, bayan shekara 5 kila wayan za ta ɓace. Kaga zaka yi hasara abinda a ciki, kuma da kyar ka iya editing na rubuta abinda kake so ka rubuta. Haka muna kira ga mutane su samu littafi. Mu karatun da zamu yi a nan karatu ne wanda yake buƙatar littafi. Za mu fassara, mu koma fassarawa don ɗaya fassarar ta tsaya maka. Don shi ne raba wannan muƙaddima ba ta da tsawo, amma na raba ta yau za mu yi ta kashi biyu. Mu yi wani yau, mu yi wani gobe. In komai bai ta fassara, saboda akwai abubuwan da ya kamata ka hardace tsaf ciki. Abubuwan da lokacin na gaya muku mutane har 'yan wasan kwaikwayo suna quotation daga ciki, kai ma ya kamata a ce ka iya quotation daga ahalari. Irin dai wala ya hillun nan, irin waya jibu din nan, irin kaza din nan da kusan kowa ya iya a da, to ya kamata kai ma ya kasance kai mai karatun harda. Don shi abinda zamu yi yau, zamu karanta mu koma maimaitawa, fata ta gobe ko da muke zuwa ya daddaku a cikin kawunan masu saurare, sai kasance sun bi kuma suna iya kawo shi ko gaba. Wannan yana kasancewa ne idan mutum yana da littafi. Duk karatun da mutum zai yi, da mai karatu da mai saurare dole sai sun yi saboda Allah. Duk wanda ya saba maka'ida yayi saboda Allah ya samu matsala. Don haka sai mun kyautata niyya ya kasance saboda Allah muke yi. Ba a karatu domin ɗaya ka iya quotation. Akwai wani da ya ce shi wallahi 40 hadisi yake son ya har da shi, don duk abin da aka yi kawai yayi quotation ya jawo hadisi. Ba don haka ake karatu ba. Kai ba ma don ka koya ma wasu kake karatu ba. Karatu ana yi don ka ɗauke ma kanka jahilci. Yau dai ahalarin nan da ya kamata in bi shi a makarantar zaure, a makarantar soro, in bi shi a makaranta, ban samu biya ta baga ya biyo ni a Facebook. Haka bai dauke maka na jahilci, in ji wasu abubuwa da nake ta faɗi waɗanda ba su da kyawu, a shiga inda zan samun cewa ba su da kyawu. In ji wasu abubuwa da nake ta faɗi
wani ke ta aikatawa na tsarki ashe tuntuni da nake tsarki ba daidai bane. Yanzu wannan littafin zai koya mini nake tsarki, zai koya mini da zan koya mata ta take tsarkin haila, tsarkin nifasi, idan san yadda ake wankan janaba. Yanzu zan san inda jasa ta samu mutum a tufafi ko inda jasa ta samu mutum a jiki ya kamata a yi na tafiyar da ita. Yanzu zan san sallah ya kamata a yi sallah. Yanzu zan san sujudu sahwi, ta rafkanuwa, sujudu sahwi, rafkanuwa ya zan yi in sallah ta lalace in gyara. Shin wai me ke sa a yi qabli, me ke sa a yi ba'adi, wai shin idan liman ya tashi zuwa raka'a ta biyayya za a yi? Duk wannan ya kunshi, wannan littafin ya kunsa. Haka in maimaita, wannan littafin ya kunshi abubuwa guda uku. Watan wannan nawa introduction domin ka san me zaka fuskanta, abubuwan da ya kamata musulmi ya yi mu'amala ta yau da kullun, na abubuwan da ya wajaba da abubuwan da ya haramta. Bayan shi sai tsarki, abin da ya shafi alwala, abin da ya shafi tsarki, abin da ya shafi najasa, abin da ya shafi haila, abin da ya shafi nifasi, abin da ya shafi taimama, abin da ya shafi. Bancin nan sai mu tsallaka zuwa sallah kuma, ita kuma tun daga farkonta har zuwa ƙarshenta. Sannan in ƙarƙarwa ta kama ka, sallah mai raka'a 4 kai raka'a 3 sai da ka ce assalamu alaikum, ka tuno azhar kake ashe raka'a 3 kai, ya za kai. In ka tashi, in kuna sallah a masallaci, bayan liman ana tahiyya sai liman ya gama tahiyya ta ƙarshe, ashe bai ce fani ba, ashe wata fureda ta kama mai bai sani ba, sai azhar raka'a bice sai ya miƙe tsaye. To kai da amma mu ya za kai? Yanzu babu ganin bayan buga mu mallam mujiya ya kamata a yi, inda ka iya ahalar ciki za a faɗa maka ga yadda ya kamata ka yi. Don haka za mu fara karatun yau insha Allah tabaraka wa ta'ala. Mala ce bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Bismillahir rahmanir rahim. Muna farawa da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Allah ya yi salati akan shugabanmu annabi Muhammadu wa ala alihi da kuma iyalan gidan shi, wa sahbihi da sahabbai ne, wa sallama, kuma Allah ya musu sallama, wata Allah ya tsira da aminci gare su ake fassarawa. Haka ya fara da yin da bismillahir rahmanir rahim, sannan ya yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidan shi da sahabbai ne. Kaga wannan ke nuna maka cewa mai ahlus sunna ne, iyalan gidan shi da sahabbai ne, haka ahlus sunna suke yi. Ya sa'ili am madhhabi wa aqidati ruziqal huda man lil hidayati yas'alu اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل حب الصحابة كلهم لي مذهب ومودة القربى بها أتوسل. دعاء السنة ko mazhaban malikiya yake, ko mazhaban shafi'iyya yake, ko mazhaban Abu Hanifa yake, ko mazhaban Ahmad bin Hanbal yake, shi a rayuwa yan ce annaba da manzanni bai da kama sahabban annabi da iyalan gida ne, su ne kawai karshe, iyalan gidan annabi da sahabbai. Duk wanda ya samu kai ne baya son ɗaya daga cikin su shine hasararre. A same ka kana gaba kana kiyayya da iyalan gidan annabi, kai ne hasararre. A same ka kana gaba kana kiyayya da sahabban manzon Allah, kai ne hasararre. Don su ƴan uwan juna ne. Allah ya ce Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu, wa'inda aka tare da shi sahabbai da ahlul baiti, ashidda'u alal kufari ruhama'u bainahum, su masu son juna masu tausayin juna ne. Zaka mai ahlari ya nuna maka shi ahlus sunna ne, sai ce wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allah ya yi salati, Allah ya yi tsira da aminci ga shugabanmu annabi Muhammadu wa alihi da alaye ne, wa sahbihi da kuma sahabbai ne. Sai ce alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin, tsira da aminci su tabbata akan shugabanmu annabi Muhammadu, khatimin nabiyina, cikamakon annabawa. Watan annabi shine annabi na ƙarshe kenan, babu wani annabi bayanai. Wa imamil mursalina, kuma shugaban manzannin Allah gaba ɗaya annabi shine shugaban su. Me bambanci tsakanin annabi da manzo? Yanzu ba shi za mu shiga ba, yanzu abin da ke so gane, manzo ya fi annabi, manzanni su ne daraja ta gaba, sannan annabawa su ne daraja da bata kai su ba. Akwai annabawan da ba manzanni bane, kamar annabi Adamu ba manzo bane. Cikin manzanni akwai ulul azmi minar rusuli, wanda su kuma su biyar su suka fi daraja. Cikin su akwai annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi yafi kowa daraja. Baka shi imamu, shi an na karshe, bancin shi bayan shi babu wani annabi, bayan shi babu wani annabi. Zamu zo a usulul thalatha zamu karanta mu ji. Sannan shine duk manzanni da suka wuce kuma da annabawa shine shugaban su. Sai malam yace bayan haka sai ce awwalu ma yajibu alal mukallafi, abu na farko da yake wajaba akan mukallafi shine baligi mai hankali. Duk lokacin da aka ce mutum ya balaga kuma ba mahaukaci bane, yana da hankali, ya balaga, ta me ake gane ya balaga? Ta ya fara gashin mara ko gashin hamutta, ko yayi mafalke,
ko in mace ce ta yi haila ko nono ya fito mata ko mutum ya shekara 15 in duk babu wannan alama ya shekara 15 ko da babu gashin mara babu gashin hamucci babu mafalki inda ya shekara 15 ya balaga ko kuma ya kasance akwai ɗayan wannan alamu to duk wanda ya kai wannan manzalin ya kai wannan don shi kun ga magana shekara 18 da ake so a shigo wanda ta cika addini ba ta da alaka da addini mu addinin mu yana fara ne da wanda ya balaga don ku kiyaye akwai musulmi da yawa don rashin sanin wannan kisa suna talla shekara 18 mu muna talla a wanda ya balaga haka musulunci yake ko ina annabi in zai kula bai taba kula da shekara 18 ba don haka yanzu dukkan di shekara 18 kayi ahlari sai ka ce to amma mukallafi aka ce wanda aka kallafa ma shine baligi mai hankali don haka shekarar nan 18 ta wasu ce suka shigo inda muke mu tamu addinin mu a kowace mazhaba abinda ake cewa mukallafi shine kawai kaga daga yanzu ka samu wani civilization ka samu wani fahimta ka samu wani thakafa ta akwai mu akwai su Allah kalla ko baka ji da mu ba yanzu ko da ba musulmi kake ba kake sauraron wannan karatun Allah kalla ka san dai su musulmi inda suke a shiga da lamarin yake yafi kana tafiya da ejiya guda kawai abinda ka sani na gefe daya ko ba musulmi kake ba yau ka san cewa musulmi su mukallafi suke cewa su kuma inda ba su ba na wasu kasashe shekara 18 suke cewa don haka ba wanda ya kai shekara 18 ba wanda ya kai 15 ko kafin ya kai 15 gashin mara gashin hamuta gashin ko kuma yayi mafalki in mace ce ta yi haila ko nono suka fito mata wannan shine alamun cewa ya balaga ko ta balaga don haka abinda ki fara wajaba akan shi cikin mafi yawan kuskure da ake yi wajen karanta ahlari sai a ce awwalu ma yajibu alal mukallifi ba a cewa mukallifi shine Allah wata Allah mai kallafa ma mutane ismu fa'il kenan mukallafi ismu maf'ul wannan akwai irin wannan kwarkurin kamar ana cewa shehu dan furiyo sai a ce mujaddadi ake cewa a ce mujaddadi dan furiyo kuskure ne yadda yake shine mujaddidi ba mujaddadi ba mujaddadi shine addinin da ya jaddada wato jihadin da ya shine mujaddadi ya kawo ci gaban da ya kawo amma shi wanda ya kawo ci gaban ne sai a ce mujaddidi shi ma yanzu an ce mukallifi shine Allah wanda ke kallafawa wanda yayi aiki ko da shine ismu fa'il shi kuma wanda shi aikin ya kai ne wato wanda aka kallafa ma sai a ce mukallaf wanda aka kallafa ma don haka awwalu ma yajibu 'ala al-mukallafi abu na farko da yake wajaba ga wanda ya balaga yana da hankali mukallafi tashihu imani shine inganta imani ne shine san tauhidi don shi mun fara karatun tauhidi shekaran jiya asabar da lahadi mun fara karatun usulul thalatha sannan kitabut tauhid abin da yake wajaba gare ka na farko ba shine sallah ba shine azumi ba bayan ana maganar tauhidi sai wani ya ce ku koya mutane tsarki tsarki dan karami ne ai kai ana maganar tauhidi kana maganar tsarki ai tsarki bai kai tauhidi ba tauhidi shine da farko don shi mai ahlari ma yace abin da yake wajaba na farko ga baligi mai hankali shine inganta imani ka san tauhidi ka san Allah ka san tauhidin rububiyya ka san tauhidin uluhiyya ka san tauhidin asma' wa sifat ka san su wane ne manzanni ka san abin da ya wajaba akan manzanni ka san abin da aka kore ma manzanni ka san mala'iku ka san wannan shine tauhidi shine abin da ya fara wajaba gare ka don haka da ka balaga baka san Allah ba baka san tauhidi ba akwai matsala akwai wajibi babba gare ka don shi a nan ƙasar Hausa da duk ƙasashen musulmi ba a bari sai mutum ya balaga ina dan ƙarami ake shi makaranta ko da yake balaga ya riga ya sani alhamdulillah ya san Allah ya san sallah ya san sauran abubuwa don haka abin da yake wajaba ga baligi na farko tasihu imani ya inganta imani ne thumma sannan bayan ya inganta imani ne ma'rifatu ma yuslihu bihi farda aini ya san abin da yake gyara farillan ainihi ne da shi an ce farillan ainihi shine abin da dole sai kai wani baya dauke ma wani kamar sallah ba a cewa alhamdulillah masallaci ya cika wanda ba samu ba su koma gida kamar azumi ba a cewa alhamdulillah mutane da yawa suna azumi wanda bai samu ba ya bari a kamar zakka ba a cewa yanzu kowa na da kuɗi mutane alhamdulillah an yi albashi kowa da kuɗi ba sai kai zakka ba a ba a haka ne shine fardu aini abin da kowa dole sai yayi akwai abin cewa fardu kifaya wanda in wani yayi wani ya dauke mu wani kamar sallar jana'iza ungo ko an kawo jana'iza in mutane ba dole sai ka tafi in dai wasu sun tafi to shikenan in kowa bai tafi ba to zaka samu kowa zai samu zunubi amma an samu sun dauke shikenan amma shi fardu aini dole sai kowa yayi kamar sallar azhar ne duk yadda masallaci ya cika ko sallar juma'a ba a cewa to masallatai sun cika yanzu ba wani sai ya taho ba tunda dai wasu sun yi sun dauke mu su a'a fardu aini shine abinda kowa don dole sai yayi don haka abin da ya wajaba kan mukallafi shine inganta imani ne sannan ya san abin da yake gyaran farilla ainihi ne kamar me sai ce ka ahkamis salati kamar hukuncin sallah don haka su ne fardu aini don sallah dole ce sai kowa yayi wa taharati da tsarki
tsarki ma dole sai kowa ya ba a cewa tunda ma ɗaiɗai ku ne wannan yadda in ku goma kuke ku goma kowa ya yi fitsari dole sai ya yi tsarki in ku goma kuke haila kowace ta gama jinin haila sai ta yi wankan haila in ku goma ne ba ku samu ruwa ba dole sai kowa ya taimama ɗaya ba ya ɗauke ma ɗaya saɓanin sallar jana'iza da in wasu sun yi sun ɗauke ma wasu saɓanin wannan karantarwar da muke yi shi na ma fardu kifaya ce in ba mu karantar ba wasu sun karantar yau muka ce kai in dai duk yau na ba karantarwa ba mai cewa ka yi haramun don me ga makarantar malam wane ga makarantar malam wane ga makarantar malam wane duk malamin da ya ce na ba karanta suwa daga yau bai yi haramun ba domin karanta suwa fardu kifaya ce wani yana ɗauke ma wani amma duk wanda ya ce yau na ba sallah ya yi haramun duk wanda ya ce yau na ba azumi ya yi haramun duk wanda ya ce yau na ba tsarki ya yi haramun shine mallar ce ka ahkamis salati kamar hukuncin sallah wa taharati da tsarki wasu siyami da azumi haka yanzu an tambaye ka wai mutum da ya balaga me abu na farko da ya wajaba gare shi sai ka ce na farko shine inganta imani ne san tauhidi sannan na biyu ya san abin da yake inganta farillar ainihi ne kamar sallah an ce me fardu ainihi kace kamar sallah kamar tsarki kamar azumi da duk abubuwan da dole kowane mu sai yayi sai ce wa yajibu alaihi yana wajaba gare shi shi dai wanda ya balaga baligi mai hankali an yuhafiza ala hududillahi ya kiyaye dokokin Allah yana wajaba baligi mai hankali ya kiyaye dokokin Allah wa yaqifa inda amrihi wa nahyihi ya tsaya inda Allah ya umurce shi da inda Allah ya hane shi ya tsaya inda umarni ne da hani ne wata mutum ya tsaya abinda Allah ya ce kayi wanda Allah ya ce ka bari wa ya tuba ila Allah subhanahu kuma yana wajaba ya tuba zuwa ga Allah wanda tsaki ya tabbata gare shi qabla an yaskhata alaihi tun kafin Allah ya hushi da shi domin Allah yana hushi da duk wanda bai tuba zuwa gare shi kakka ce sai nayi zunubi kullum kana cikin zunubi kullu bani adama khata'un haka annabi ce duk dan adam mai kuskure ne kai tai in ka ce wani laifi kake yi jahilci gare ka na baka san laifin ba kai ta laifukan baka sani bane saboda baka sani ba ka gafala baka sani ba don shi annabi ya ce wani dan adam yana faɗin wata kalima ta fushin Allah da bai ma kula ya faɗi ba ta jefa shi cikin wuta shekara 70 bai kai inda zai na ba bai ma san ya faɗi ba don haka samu Allah da kai yau Allah ɗaya sai ya kace wanda baka ma sani ba don haka ya waje baka tuba don shi annabi kullun yake tuba yake istighfari so 70 don haka dole ne kai ta tuba zuwa ga Allah kullun kai ta tuba zuwa ga Allah don kayi wasu ka sani kayi wasu baka sani ba wasu baka san laifi bane ilmin ka abba kai ba ashe laifi ne wasu kuma baka mamance ka san laifi ne amma baka kula ba lokacin da kai don haka cikin abin da ke wajaba akan baligi wa yajibu alaihi an yuhafiza ala hududillahi ya kiyaye dokokin Allah wa yaqifa inda amrihi ya tsaya inda umurnin Allah wa nahyihi da hani ne wa yatuba ila Allah subhanahu ya tuba zuwa ga Allah wanda tsarki ya tabbatar ma qabla an yaskhata alaihi kafin Allah ya yi fushi da shi to in zai tuba ya zai yi sai mallan ya ce wa shurudut taubati abinda a sharuɗan tuba ba cewa da kai ba Allah mun tuba ba haka ne aka cewa ba tuba yana da sharadi kafin ka saurari wannan littafin kai shan giya kake yi kafin ka saurari wannan littafin kila ƙarya kake yi kafin ka saurari wannan littafin annamimanci kake yi kuna zama kuna giban mutane kafin ka saurari wannan littafin wani sabon Allah kake yi to yanzu ya za ka yi kai maganin wannan sabon ya za ka yi ka tuba ba cewa da kai Allah na tuba ba shine tuba ba tuba yana da sharuɗa ga zai kawo wa sharadi 3 zai kawo muna sai ka diba kanka shan giyan nan da nake zagin mutanen nan da nake luwaɗin nan da nake zinan nan da nake kaza da nake na cika waɗannan sharuɗan guda 3 in ka cika waɗannan sharuɗan guda 3 shikenan ka tuba haka ake so yace wa shuruɗu taubati sharuɗan tuba annadamu alama fata kai da ka sani ga abin da ya wuce kace inna lillahi ka amma a ce wai ni irina ina shan giya wallahi nayi da na sani da dai a ce ban taba shan giya ba wai yanzu a ce ni irina ina giban mutane wai a ce yanzu ni irina ina sata wai a ce ni irina na kaza don shi annabi sallallahu alaihi wasallam wannan shine mafi girma don shi ya fara da shi don shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annadamu tauba nadama ita ce tuba shi annabi cewa annadamu tauba nadama ita ce tuba kamar yadda ya ce alhajju arfa ita ce hajji ai in ka je hajji ba arfa ɗaya kake yi ba in ka je hajji zaka yi arfa zaka kwammi na muzdalifa zaka yi jifar jamra zaka yi yanka zaka yi dawafi amma duk cikin su mafi muhimmanci arfa in ka same ta ka samu aikin hajji saura duk akwai da zaka yi ka yi compensating ka biya wani abu ko ka yi wani yanka da sauransu amma da zaran baka samu arfa ba duk abin da ka samu ka yi hasara shi ma tuba annabi ya ce annadamu tauba nadama shine tuba da zaran baka yi nadama ba to duk abin da ya biyo baya wannan baya amfani don haka ka yi nadama ka ce da ka sani da zunubin can da baka yi ba ka nuna damuwa na ɗai kenan na biyu wanni yato Allah ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya alaihi min umrihi sannan kai niyyar ba za ka koma zunubin ba duk abin da ya rage ma na zunubin na rayuwarka ba dai ta baba ce ke da matsala ta
to Allah na yi nadama, na so a ce ban ma san mai sai da taba ba, na so a ce mai taba ba, kuma ya Allah ba zan sake shan taba ba har abin da ya rage na rayuwata. Na uku, wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha, wa an yatruka al-ma'siyata, ya bar sabon Allah da yake fi sa'atiha a lokacin da yake yi ne, in kana mutalabbisan biha, in mai cuɗanya ne da shi in lokacin yana yi. Yana cikin shan taba ya sha rabin kare, yana cikin shan giya ya sha rabin kofi, sai ya ga yana son ya tuba, to na farko da ya sani, na biyu ya yi niyyar ba zai koma ba, na uku ya batta wannan lokacin bai cewa da na shanye wannan kare babu, da na shanye wannan kofin babu, mun ɗauki giba wane da mun gama da wane shikenan, a'a sata ce da na satu na yau, a'a a wannan lokacin yana nan lokacin zai bari. Wannan sharuɗan guda uku su ake so ya kasance na tuba. Don haka gobe kowa aziza kai cikin masallaci kace ya jama'a mu tuba zuwa ga Allah, mu tuna mai ahlar ya ce wa shuruɗut taubati, wa ahlar ya ce wa yajibu alaihi ko wa ya tuba ila Allah ta'ala qabla an yaskhada alaihi, ya tuba zuwa ga Allah kafin Allah ya hushi da shi. Sai ce wa shuruɗut taubati, abinda a sharuɗan tuba annadamu ala ma fata. Jama'a mai ahlar ya ce sharuɗan tuba mutum yayi da na sani akan abin da ya wuce. Wanniyatu ala Allah ya'uda ila dhanbin fima baqiya lahu min umrihi, yayi niyyar ba zai koma zuwa ga wannan zunubin ba ga abin da yayi saura na rayuwa tai. Wa an yatuka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha, sanan ya bar sabon Allah a cikin lokacin in ya kasance yana cuɗanya da shi a wannan lokacin. Ba sharadi bane sai mutum ya bar duk sabon Allah, a'a yana iya tuba daga wani koda yana yin wani, ya kasance wannan dai na gama da shi, daga yau wannan sabon Allah shi na gama da shi, zuwa gobe ya kila ko kuma ya koma. Baya cewa sai Allah ya shiryar da ni, baya jinkirin tuba, ba a jinkirin tuba, amma dai ba sharadi bane sai ka tuba daga kowane irin abu. To in ka cika wa'annan sharuɗan guda uku, ka yi nadama, ka yi niyyar ba za ka sake ba, ka bar zunubin, ko da shaidan ya jawo ka sake ka koma tuba, Allah yana karba. Allah ya san tuban zagabbunu kai, tuban kwarai kai, Allah ya san tuba kwarai kai. Domin me? Domin ka cika wa'annan sharuɗan. Amma in maganar baki ce tuban muzuru da kana da niyyar zaka koma, wannan bai yi ba. Sai malai ce wala yahillu lahu an yu'akhkhira taubata, baya halatta ga mutum ya jinkirta tuba, yace gobe zan tuba, haramun ne. Haka in wani yanzu ya ce maka ni sabon nan da nake insha Allah zan tuba 2023 zan tuba, to suka ce mai ahlar ya ce wala yahillu lahu an yu'akhkhira taubata, ko kuma wala yahillu lahu an yu'akhkhira taubata, baya halatta ga mutum ya jinkirta tuba ya ce sai gobe, sai jibi, sai wata mai zuwa, sai shekara mai zuwa. Wala yaqulu, mutum baya cewa hatta ya hadiyani Allah, sai Allah ya shiryar da ni. To a ce wani bazai ce Allah in ya gana Allah zai shiryar da mu, sai Allah ya shiryar da mu. Sai mai ahlar ya ce duk mai cewa sai da Allah ya shiryar da ni zan bari, to ga alamu ne nan. Sai ya ce fa innahu min alamati shaqa'i, wani yana da alamun tabewa. Duk mai cewa sai Allah ya shiryar da ni, to alamu, in kana son tababbe to alamun tabewa ne. Wal khizlani da yarbewa, cewa Allah ya yarbe shi. Wa damsil basirati, da tushewar basira. Don haka wanda Allah ya yarbe, wanda basira ce ta toshe, wanda yake shaqi tababbe, shi da cewa sai Allah ya shiryar da ni. Don Allah ya ga ya shiryar da kai, Allah ya faɗi cikin Qur'ani, Allah ya ce wa hadainahun najdaini, mun shiryar da kai hanya guda biyu. Allah ya ce inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi waja'alnahu sami'an basira inna hadainahu sabila. Shi Allah ya gama shiryar da kai tun da aka haife ka, Allah ya shiryar da kai. Tun da aka hito duniya, Allah ya ga shiryar da kai. Don haka magana cewa sai Allah ya shiryar da ni, to sai mai Allah ya ce to wannan alamar gaggar basira gare ka, wannan alamar yarbabbe kake, wannan alamar tababbe kake, saboda ba a yin wannan rana, an riga an yi ta an wuce. Kamar misali mutum ka ce mai tashi kai sallar la'asar da ƙarfe 5, sai ce sai 4 ta yi, 4 ba za ta taɓa yi ba, 4 ta riga ta wuce. Don haka in ka ce sai Allah ya shiryar da ni, ba za ka taɓa shiryuwa ba kenan. Domin me? Domin Allah ya shiryar da kai, shi ya ce inna hadainahu sabila, in ma shakirin, Allah ya riga ya ce ya shiryar da kai. Don haka mai Allah ya zafafa ya ce duk wanda ya ce sai Allah ya shiryar da ni, ai mai wa'azi ya ce ka tuba zuwa ga Allah, ya ce sai Allah ya shiryar da ni, to alamu ne na taɓewa, alamu ne na yarbewa, alamu ne na toshewar basira. Mala ya ce wa yajibu alaihi, yana wajaba ga mukallafi baligi mai hankali, hibbu lisanihi min alfahsha'i, ya kiyaye harshe ne daga alfasha. Alfasha shine maganganun da basu dace ba, maganganun batsa, kaza, maganganun da kowa na jin kunya faɗi, dan kaza. Magana wanda kowa na iya faɗi, sai ya ce dan kaza, ba ya faɗi ainihin yadda ake cewa dan kaza, yanzu kai kana iya faɗin kaza uba, shine alfasha'i. Sai da Allah ya ce bai kamata ba
ya kamata mutum ya kiyaye harshe ne, ya wajaba mutum ya kiyaye harshe ne daga alfasha wal munkari da duk abin ki, duk abin da za a cewa tirwa ne ya kamata mutum ya kame baki, wal kalamil qabihi da mummunan magana, mummunan zance. Daga kalcin kalamul qabihi bakan magana tana shiga ciki, daga bakan magana ma haramun ce saboda mai ahlar ya ce wal kalamul qabihi, annabi sun ya ce wal kalimatu tayyibatu sadaqa, Allah ya ce wa qulu lin nasi husna. Saboda haka duk wa'annan abubuwan suna da dalilai da yawa, ba dalilan muke son mu jawo ba, abinda muke son mutane su fahimta, don wa'annan abubuwan kusan kowa ya yarda da su. Kuma abin da ke bukata a jawo ma dalili wanda kila akwai dan sabani akwai komai, wannan kowa ya yarda da su. Haka suke a duk musulunci, a kowace mazhaba ta da ta yanzu, ta kowa da ta kowa ma. Sai mala ya ce wa aimani talaqi, kuma ya wajaba ya kiyaye harshe ne daga rantsuwar saki. Abinda ake fassara mafi yawa imanin talaki shine wallahi zan tahi, wallahi zan da, wallahi haka ne, wallahi a'a, wallahi ƙarya kake, wallahi gaskiya ne, wallahi haka ne. Wannan shi mafi yawa ake fassarawa, amma akwai wata fassara da tafi wannan. Imanin talaki shine rantsuwar saki. Abinda malamai suka sani cikin littafin cewa rantsuwar saki, in mutum yayi bako gida ne sai ce ka ci abinci, sai ya ce a'a na kako shi, wallahi in baka ci ba matata na sake ta. To ba haramun ne, wallahi in ki hita gidana na sake ki. Rantsuwar sakin matarka, kana da mata ka dinga rantsuwa da Allah in ta yi kaza ka sake ta, in ta yi kaza ka sake ta, ko ka rance ma wani wai don ya ci abincin, wallahi in baka ci abincin ba na saki matata, sai ce baya halatta kai wannan. Don haka yana ɗaukar wannan, yana ɗaukar kuma yawan rantsuwa, wallahi kaza wallahi kaza wallahi kaza, Allah ya yafe muna. Sai ya ce wanti haril muslim, da wa musulmi tsawa, haramun ne kawa musulmi tsawa, kaza kaza. Allah ya ce wa amma sa'ila fala tanhar, mai roƙon yazo almajiri yazo ya bani ci aka kai hakuri. Wa in ma tu'ribanna anhum ibtiga'a rahmatin min rabbika tarjuha fa qul lahum qawlan maysura. In almajiri da wanda ya kamata ka ba da wanda ya zo maka ka kaudan musu kai don baka da abin ba su gaya musu magana mai sauki, haka ake faɗi. Don haka musulmi ba a mai tsawa, baka iske musulmi ka daka mai tsawa, haramun ne. Kuma Allah ya ce ko mai roƙo cikin musulmi, mai roƙo ma in ya zo inda kake roƙe kai mai tsawa. Don in ka kawo request wanda ka application ne wajen neman aiki, ba ya mai tsawa don sa'il ne, mai roƙo ne, ya zo yana so a doke ya request na doke shi aiki. In ya zo wajenka yana neman taimako, ba ya mai tsawa. Don haka wanti haril muslimi, da yawa musulmi tsawa haramun ne. Wa ihanatihi, da walakanta musulmi, ka walakanta shi, musulmi ne amma ka walakanta shi, duk wani nau'in walakanci da ka sani. Wa sabbihi, da zagi ne. Kaga zagi shine ka ce mai wawa, dolo, kaza kaza, wancan dan kaza kaza a shari'a ake ce mai. Sabbihi shine ka ce mai wawa, dolo, mai katon kai, mai karamin kai, mai kazan kaza, mai kaza, duk wannan baya halatta kawa musulmi. Wa takhwifihi, da bashi tsoro fi gairi haƙƙin shar'i, ba da haƙƙin shari'a ba. In haƙƙin shari'a ne ka gaya mai wutar jahannama, ka gaya mai lahira, ka gaya mai azabar kabari, ya ji tsoro, wannan yana halatta. Ko kuma shari'a ta ce a bawa ne tsoro, amma kawai ka laɓe wani zuwa ba har ya tsirgita sai zuciya ta tsinki, ko ka bashi tsoro ka ce coronavirus an ce sai ta kama kowa da kowa, kuma ba haka ba ne. Ko ka bashi tsoro ka ce yana tari, kawai ka ce wallahi alama corona ce, kaga ka bashi tsoro. Ko ka bashi tsoro da wani abu ka ce wallahi waye kin da kuka rubuta bana an ce kowa ya faɗi, kuma ba haka ba ne, ka bashi tsoro kawai. To baya halatta ka ta jin abubuwan da ke tsorata musulmi ta bakinka. Wani ko da yaushe in ka ji breaking news bad news ne, to haramun ne. Yanzu ka sani kai mai ajima kaɗan breaking news, ko da ke bad news, ko da ke buɗawa a ga ashe ƙarya ne, ko da gobe jibi kai a ga ashe ƙarya ne, to duk wannan haramun ne. Shine wata khwifihi, da ba musulmi tsoro. Duk labarin da za ka kawo wanda zai tsorata musulmi, to haramun ne ka kawo mai. Don haka ko mutum abbe da lafiya, mun karanta cikin rayuwa mai daɗi cewa wani malami ya ce bai da lafiya, ya kwanta, ina da ciwon guwayu, wani ya shigo ya gaya mai cewa ciwon guwayu wallahi ba a warkewa, in ya kama ka za ka mutu da shi, ciwon guwayu ai ban taba ciwo wanda ya yi shi ba, ban taba ciwo kaza kaza, duk ya tsorata shi. Sai wani ya zo gani ne bai da lafiya, ciwon guwayu ai mai sauki ne, ai da ka sha magani da an yi ma allura da aka kaza kaza. Na farko abin da ya haramu ne, ya ba musulmi tsoro. Don me zaka ba musulmi tsoro? Wa ya gaya maka Allah ke warkewa? Duk da abu ne da ake jin tsoron ya auku kaza kaza, wanda mutum bai iya kare kai dai, to bai halatta ka bashi tsoro. Coronavirus ta kama shi, ka zo ka ce mai kai Abba Kyari ya rasu, wallahi corona ce. Dawa kuma wani babba ka samu ka kai wai ka ce kaga da private jet aka yi ɗauka ce a kai shi duk inda za a kai shi, amma wallahi ya rasu saboda mummuni coronavirus. Wane
kaza kaza ne, kaga ta kama gwamnan kaza sai da aka sashi isolation. Prime Minister Ingila da ya tsira suna da komai da komai, bale munan da bamu komai haramun ne, wannan baya halatta. Kamata ya kai tafa'ul ka ce mai a corona ai 98% na mutane sun kama suna tsaye, da kan ma ka samu wanda ke mutuwa a corona. Baka ganin Najeriya wajen mutum 50,000 ta kama, amma har yanzu bata kashe mutum 2,000 ba, da ai bata kashe mutum 1,000 ba, har yanzu 100 kaza ne. Kuma mafi yawa fa kai wanda ke mutuwa da corona nan fa mafi yawa fa suna da ciwon kaza ne kuma sai sun kai tsufa. Kwanaki ma an samu wani tsoho ɗan shekara 100 haka ya kamata kawai musulmi ya ji dama, amma ba ka ce mai kai corona, kai HIV, kai kaza ba, baya halatta. Duk abin da ya sa musulmi ya ji tsoro ka gaya mai. Don haka ku ji tsoron Allah. Cikin abubuwan da aka yi Facebook wanda ba su da kyawu, duk wa'annan abubuwan da mai ahalar ya faɗi, ina ma ga breaking bad news, ina ma ga tsoratar da musulmi ga wani abu da zai aukuwa, wallahi babu kyawu. Lokacin da Isra'ila ta shiga Palestine da farko 1882, faɗan da aka yi na farko, tsorata musulmi aka yi fiye da yakin karfin na Isra'ila. Duk aka firgita su, aka ce an yi kaza, in sun zo za su kakkashe mata, sun shiga can sun yi kaza, da duk ba a yi ba. Aka yi yakin baki, aka tsorata su. Wannan tsoron trauma ta shiga cikin kansu ta fi musu aibi, ta yi musu aibi akan aiki. Akwai wani documentary da BBC ta yi, na taɓa literature review akan shi, akan abinda ya auku na shiga Isra'ila farko a Palestine, shiga Yahuda farko, faɗan su na farko da Yahuda da yan Palestine. Sai suka faɗin cewa tsoron da aka ba su yafi yakin da aka yi. To bai halatta ka ba musulmi tsoro. Duk abin da ya kama shi wanda bai da karfi, amma yana halatta ka ba shi tsoron zai rubuta waye, ka ce mai wallahi in baka dage kai karatu ba to ana iya samun matsala, sai ya tashi yayi. Amma ya riga ya rubuta ya mika, ka ce wai faduwa kai za a faɗi, baya halatta. Saboda zai ji tsoro ga abin da ba zai iya yi ba zai ɗaukan mataki ba. Amma in ka a rubuta waye ne ka nuna mai, ka tsorata shi tashi ya karatu, ka samu abin da kake so, ka taimakai ne. Amma babu wani abu da zai iya yi, abu ne wanda zai zo ya same shi, ba abin da zai iya yi, ka tsorata shi, baya halatta. Malam yace wa yajibu alaihi hibbu basarihi, yana wajaba gare shi ya kiyaye gani nai, anin nazari ila harami, daga kallon haramun. Abin da Allah ya haramta, ka ji tsoron Allah ka kame ganinka. Wala yahillu lahu an yanzura ila muslimin binadharatin tu'dhihi, baya halatta ya harari musulmi, shine wa musulmi kallon da ke cuta ma musulmi. Kai mai kallon uku saura kwata, ko ka dauke shi sama da ido ka buge, ko ka harare shi, duk baya halatta. Don shi Allah ya ce ya alamu kha'inatal ayun, Allah ya kira shi khiyana, yaudara, cin amana ne na ido wanda ke yi, Allah ya ce ya sani. Don haka baya halatta ka wa musulmi kallon da ka san zai cuta mai. Abinda ake sakin fuska ake mu musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga musalla asuba yana nan wajen shi yana ambaton Allah, idan a jima kaɗan sai ya juyo ga sahabbai, kawai ba magana ya kai musu ba, sai ya musu murmushi. Annabi ya ce wa tabassumuka fi wajhi akhika sadaka, kai wa dan uwanka murmushi a fuskar ka sadaka ne. Mai Allah ya gaya mana cewa kawa musulmi kallon da zai cuta mai, wani iya kalle kaɗai sai ka ji tsoro, kuma har alfari yake da haka haramun. Kai shi kullun yana cikin haramun kenan, shi kullun cikin haramun yake, in duk wanda ya kalla tsoro yake ba shi, ba haka. Ba a kallon musulmi kallon da ke cuta mai, illa an yakuna fasikan, sai in fasiki ne maki Allah ne, mai yawan sabon Allah ne, wanda yana halatta a harare shi, yana halatta a wuce harara, har bugu ma ana yi. Akwai sabon da ake wa mutum bulala 80, akwai wanda ake wa mutum bulala 100, akwai wanda ake jefewa ma, akwai wanda ake waye. Wannan kan fa yajibu hijranu, yana wajaba ka nisance shi, kamar yadda zai gaya muna gaba, yana wajaba ka nisance shi. In kai mai wa'azi bai ji ba, to yana wajaba ka nisance shi, kai gaba da shi, ka yanke hulɗa da shi. Kawai in ka haɗe shi sallama, babu magana, babu alaka. Sai ce wa yajibu alaihi, yana wajaba gare shi hibbu jami'i jawarihi mastaba, ya kiyaye dukkanin gabbai nai gurgudun yadda ya samu dama. Wa an yuhibba lillahi, yana wajaba kuma in zai so ya so don Allah. Doka wancan kiyaye gabbanka, bakinka, idonka, hannunka, kafarka, ina za kana wanda Allah ya haramta, mi za ka tabawa wanda Allah ya haranta, mi za ka kallo wanda Allah ya haranta, mi za ka faɗi wanda Allah ya haranta, mi za ka samu cikinka wanda Allah ya haranta. Sai malam ya ce wa an yuhibba lillahi, kuma ya so don Allah. A samu wani mutum da kake so don Allah ɗaya mana, ba don fatin ku na siyasa ba. An fahimta mutum nawa ka sa dan fatin ku, dan takarar shugaban kasar ku, dan takarar gwamnan ku, dan takarar majalisar ku, saboda ɗaya fatin ku na siyasa kake so nayi, saboda yaron ka ne na siyasa, don mai gidan ka ne na siyasa, akwai su da yawa, don dan uwan ka ne na jini, don dan kabilar ku ne, don dan yaren ku ne, don dan kaza ne. Amma mutum nawa kake so don Allah ɗaya kake son wani, bai da abin da zai baka, wani kuɗi yake baka, wani fa'ida ga zaka samu, kai kawai don kaga alamun wani na son Allah kake so ne.
so yace to haka ma wajibi ne an yuhibba lillahi ya so don Allah wa yabghadha lahu yayi kiyayya saboda Allah ko ina kinwa ne saboda yana kin Allah saboda yana taka dokokin Allah gurgurtun mutanen mu suna domin ya zagi manzon Allah to mai ala yace wajibi ne in ma ka ji kai baka kiyayya da wanda ya zagi manzon Allah to kana cikin babban haramun kai kawai ka ji baka kiyayya ta kai wallahi babu ruwanka abu bai shaye ka ba to kai kana babban haramun kuma naka haramun matsala gare ba irin haramun wanda ya sha giya ya bari bane don wanda ya sha giya ya aje ba a rubuta mai zunubinta sai zunubin da ya sha za a rubuta mai wanda ya sha taba sigari in ta kare ba a rubuta mai zunubinta wata lokacin da yake sha ake rubuta mai amma kai 247 gaba ɗaya cikin zunubi kake saboda so da kiyayya ba abu bane wanda ake na lokaci kaza a bari continuous ne da haka continuously cikin sabon Allah kake a ce ga wani ya zagi manzon Allah baka ji haushi ne ba 2-4 har kana bacci cikin sabon Allah kake saboda dole ka kai so don Allah ka kiyayya don Allah haka sabon manzon Allah suke so don Allah don suka so annabi suka so junansu don Allah sayyidina Umar ya ce ma Abbas wallahi da babana Khattabi ya musulunta na fi son musuluncin ka kai akan musulunci ne don annabi ya fi son musuluncin ka akan musulunci ne lokacin da aka zo yakin Badar sai dai Abubakar ya fito cikin musulunci cikin musulmi Abraham dan shi ya fito cikin kafirai sun fito yakin juna lokacin bai musulunta ba bayan ya musulunta dan sai can baban ai sai da aka yi to yakin Badar ina ganin ka in ni ganka sai in kauci saboda na ga babana sai ce kai arziki ni na ganka wallahi da na kashe ka saboda babu wani so cikin nan sai son Allah da son wanda ke son Allah da kiyayya da wanda bai son Allah da manzon shi shine muka karanta a kitabu usulul thalatha shekaran jiya ko jiya ne la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum Allah ce bai taba yiwuwa a samu mutane suka yi imani da Allah da ranar lahira kuma suna son wanda ya keta alfarman Allah da manzon shi ba yiwuwa ba a samun su an samu wani to wanda bai imani da ranar lahira bane Allah ce ko iyayensu ne ko ƴaƴansu ne ko ƴan uwansu ne ko ƴan kabilar su ne zai a samu wani ni wallahi ba ruwa da azage manzo Allah to baka da imani da Allah da ranar lahira ne amma ya samu shi kuma mai imani da Allah lahira babu yadda za a gaya mai wani ya zage manzo Allah ya kiya don shi cikin abin da yake burge ka a Najeriya musamman ƙasar Hausa kowace da bambancin addini da komai an zo ga manzon Allah ta kare kowa bai yadda a taɓa manzon Allah ba yanzu naga a Kano naga list din mallaman da za su magana akan hurumin manzon Allah ko alfarmin manzon Allah jiya ne ko yau da ƴan izala da ƴan ɗariƙa da ƴan kowa an yi litsayi saboda mai an taɓa manzon Allah yanzu ta wuce izalar ka aje ta gehe ta yi ɗariƙar ka aje ta gehe ba ita ake magana ba yanzu magana manzon Allah a zagi manzon Allah haka tsaya tunanin in ɗan izala kake ɗan izala ya zagi manzon Allah ya wajaba kai kiyayya da shi in ɗan ɗariƙa kake ɗan ɗariƙa ya zagi manzon Allah ya wajaba kai kiyayya da shi babu magana cewa wai in ɗan APC kake ɗan APC ya zagi manzon Allah ya wajaba kai kiyayya da shi in ɗan PDP kake ɗan PDP ya zagi manzon Allah ya wajaba kai kiyayya da shi in ba kai kiyayya da shi ba don yana ɗan izala ya zagi manzon Allah yanzu izala da kai ta koma gunki ta koma Allah da gunki kuma da ke wuta ma in ɗan ɗariƙa kake don ɗariƙar ka aka zagi manzon Allah baka ba ɗariƙar ka ta koma gunki in don yana dan APC ya zagi manzon Allah baka ji APC ka ta koma gunki in don kana dan PDP ya zagi manzon Allah baka ji zafi ba don yana dan PDP ka ta koma gunki don ta koma abinda ka aza daidai da Allah da manzon Allah Allah ya kamata a bauta mashi kamata a so don shi ake yaran shi yanzu kai ba don shi kake yi ba don akwai wani abu akwai wani izalar ka ko dariƙar ka ko PDP ka ko APC ka don sai mallamai suka haɗe gaba ɗaya Kano ya kasance da izalar da dariƙa kowa an fito a tunkari wanda zai ci alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda zai keta alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don kowa da shi ne yake kuri don haka abinda ya waje gare ka wa an yabga sai kai kiyayya saboda Allah a cikin musulunci akwai kiyayya sai ka ki mutane saboda Allah saboda sun ki Allah da manzon Allah wayar balahu ka yadda da Allah ko ka yadda saboda Allah kawai na yadda da wannan abin don Allah ya ce a yi shi raditu billahi rabban na yadda da Allah a matsayin ubangiji na yadda da addinin musulunci na yadda da annabi sallallahu alaihi wasallam na yadda da duk abin da suke so waya gababa lahu kuma yayi fushi saboda Allah saboda an keta alfarma Allah dazu ya ga wane hashi wallahi wane bai kwanta mai ba sai ga wane mai addini ne sai ya so shi saboda Allah ya yarda da shi saboda Allah ya ga wane har ya yarda da shi yana mu'amala da shi sai ya ga cewa yana keta alfarma Allah sai ya yi fushi da shi saboda Allah shine waya gababa yayi fushi lahu ga Allah saboda Allah waya amara bil ma'ruf yayi umurni da abin kwarai duk inda ya ga abin kwarai mutane ba su yi sai ya umurni cewa wani fa na ga baka zuwa sallah asuba yau a shirin mu na garkuwa FM na fatoyin addini wani ya kira ya fi shekara ko nawa yana biyan wani
cewa ya yi sallah har garin su ya bi shi wata 7 domin ko kwana 7 ko wata 7 domin ya ga yana sallah ya gaba ya sallah ya zai yi da shi nace bai ka jawo shi shine waya amru bil ma'ruf ka kira shi kai umurni da alkhairi in kun tuna mun karanta wannan usulul thalasa wadda'awatu ilaihi ilmi aiki da shi sannan adda'awatu ilaihi duk dai abubuwan kala ɗaya ne don haka sai kai wannan kai ma wayanha anil munkar kai hani da abin kyama da ka gani to bai mu tsaya nan minti nawa muka yi 46 to bai mu fassara da sauyi azu mun fassara da bayani saboda ba mu son mu ci awa ɗaya bai mu fassara sai kasance mun yi fassara da sauyi domin fassara ta rike bismillahi da sunan Allah ar-rahmani mai rahma ar-rahimi mai jinkai watan ar-rahmani mai rahma Allah ya fi amfani da ita cikin Qur'ani ga wanda rahama ta shafi kowa wa rahmati wasiyat kulli shay'in mun yi kyawawan sunaye mun yi shiri da ke faɗin bambanci sunan ar-rahman da ar-rahim ar-rahim mai jinkai ke ranar lahira ga muminai wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi Allah ya salati ga shugaban mu annabi Muhammadu da iyalan gida ne da sahabbai ne wannan shine addini duk wanda ya dauki ɗaya ya bar ɗaya ba addinin musulunci yake ba yace ni iyalan gidan annabi ɗaya ne doka na ba sahabbai ne wannan wani abu yake daban ko kuma ni sahabbai ne ni doka na ba iyalan gida ne ba haka bane wa sallam Allah ya yi aminci ya ƙara dace aminci a gare su yace alhamdulillahi rabbil alamin dukkan yabo da godiya sun tabbatar ma Allah rabbil alamin ubangijin talakai wajen karatun usulul thalatha shi kan mun faɗi abin da ake cewa al'alam ko jiya wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin tsira da aminci su tabbata akan shugaban mu annabi muhammadu khatimin nabiyina cikamakin annabawa wanda daga shi babu wani annabi ma kana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin ko shine cikamakin annabawa haka daga gare shi babu wani annabi shi ake nufi haka duk wanda ya zo bayan annabi ya ce ni ma annabi nake ka karatuttuka duk suna da alaka jiya a karatu mu na usul salasa mun yi magana ko shi karanje mun yi magana musalamatul kazzab ko da ya kira annabci da suka yi da Amr bin al-As wa imamul mursalin kuma shine limami shugaban dukkanin manzanni limami ya ba su sallah duk manzanni lokacin da Isra'i da Mi'raj a Baitul Maqdis suka sauko a Baitul Maqdis ya ba su sallah dukkanin su sai mallan ya ce awwalu ma yajibu alal mukallafi abinda yake wajaba na farko akan baligi mai hankali muka ce addinin ba mu 18 abinda gare mu baligi mai hankali da mutum ya balaga yana da hankali to abu alƙalami ya haushi ba sai ya kai 18 ba babu ma 18 gaba daya 15 ne ko kuma gashin hamucce ko na mara ko mafalki ko shekara 15 ko haila ko ciki ko fitowar nono tayyib tasihu imanihi ya inganta imani ne tauhidi kawai in kana so me inganta imani shine abinda muka yi ranar asabar da lahadi na usulul thalasa da zamu zo mai kitabut tauhid thumma bayan ya inganta tauhidi ne ma'rifatu ma yuslihu bihi farwa ainihi ya san abin da yake gyaran farillan ainihi ne da shi shine nan dan shi bayan mun yi tauhidi asabar da lahadi muka fara yi sannan abin da ake gyaran farlu ainihi shine yanzu zamu yi ka ahkami salati kamar hukuncin sallah wa taharati da tsarki wa siyami da azumi wa yajibu alaihi yana wajaba ga shi baligi mai hankali an yuhafiza ya kiyaye ala hududillahi akan dokokin Allah wa yaqifa inda amrihi ya tsaya inda umurnin shi wata inda umurnin Allah wa nahyihi da kuma hani ne Allah ya umurta zan tsaya nan wata gaje bid'a shine ya tsaya baki abin da aka umurce shi kuma ya hanu ga abin da aka hane shi wata kai kirkirar wani abu wanda ba umurta shi akai ba an ce kai wacce kai wannan abin zai kawo dubaru kada kai haka inji mai ahalari wa tuba ila Allah subhanahu kuma mutum ya tuba zuwa ga Allah wanda tsarki ya tabbata gare shi kabla an yaskhada alaihi tun kafin Allah ya fushi da kai don duk wanda bai tuba ba Allah yana fushi da shi to ina so in tuba ya zan yi tuba wa shurudut taubati sharuɗan tuba annadamu alama fata mutum yayi da na sani abin da ya wuce wanniyatu Allah ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya alaihi min umrihi sannan yayi niyyar ba zai koma wannan zunubi ba cikin abin da yayi saura na rayuwar shi wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha sannan ya bar sabon Allah a lokacin in kana mutalabbisan biha idan mai cuɗanya da sabon Allah ne wannan sharuɗan tuba guda uku mai ahlar yakka wasu malamai na ƙara guda biyu yayi shi kafin rana ta fito daga inda take faduwa sannan in abin mutane na ga hannu ya maida abin mutane wanda ya saci dukiyar gwamnati ya tara da yawa bai ce na tuba na yi da san inda ma ban saci komi ba ko ya ce kuma daga yau ba zan sake ba na bari a ba ta yi wallah sai ka ɗauko kuɗin nan ka mai suwa ma masu su wala yahillu lahu an yu'akhkhira at-taubata baya halatta ya jinkirta tuba yace sai gobe zan tuba sai an jima sai shekara mai zuwa wala yaqulu baya cewa hatta yahdiyani Allah sai Allah ya shiryar da ni
fa innahu min alamati shaqa'i yana cikin alamun tabewa duk mai cewa sai Allah ya shiryar da ni don mun ga mun faɗi cewa Allah ya ce wa hadainahu najdaini wa inna hadainahu sabila shi Allah ya ga yayi kamar da rana ne kace sai asuba yau ta yi ta riga ta wuce ba za ta dawo da haka da kaji mutum ya ce sai Allah ya shiryar da ni to yana nufin ba zai shirya ba saboda Allah ya ga ya ce ni na shiryar da ki sai ce amma in ma shakiran in ma kafura in ya ga dama ya bi in ya ga dama ya butulce Allah ya ce inna hadainahu najdaini wa hadainahu najdaini ko tayyib sai mala ya ce wal khidlani da tabewa wa tamsil basirati da toshewar basira wa yajibu yana wajaba alaihi gare shi hifzu lisanihi mutun ya kiyaye halshe ne min alfashahi daga alfasha wal munkari da abin kyama wal kalamil qabihi da mummunan magana wa imanit talaqi da rantsuwar saki mun faɗi cewa tana da fassara biyu kuma mun faɗi fassara da tafi inganci wanti haril muslimi da wa musulmi tsawa haramun ne shi ma ya kiyaye halshe ne daga wa musulmi tsawa wa ihanatihi da walakanta musulmi wa sabbihi da zagi ne wa tahwifihi da bashi tsoro fi gairi haƙƙin shar'i ba da haƙƙin shari'a ba wa yajibu alaihi hibbu basarihi yana wajaba ga baligi mai hankali ya kiyaye ido ne ya kiyaye gani ne anin nazari ila harami daga kallon haramun wala yahillu lahu an yanzura ila muslimin baya halatta yayi kallo zuwa ga musulmi bi nazaratin tu'dhihi da kallon da zai cuta ma musulmi duk kallon da ka san in kai mai zai cutu ko da ka juyi idon ka ne ka bashi tsoro to baya halatta illa an yakuna fasikan sai in wannan fasiki ne wata yana halatta a harari fasiki a hita batu ne fa yajibu hijranu yana jama ma a nisance shi idan baka zama inda yake zama duk wanda bai sallah shi babban fasiki ne baya halatta ku zauna da shi majalisa daya haka in ka san wani bai sallah kuma kuna zama wajen hira daya to haramun kake yi kawai haramun kake yi zunubi ake rubuta ba saboda kuna hira da wani a majalisa daya kuma baya sallah haka don shine babban fasikanci wa yajibu alaihi hifzu jami'i jawarihi mastaba wa yajibu alaihi yana wajaba gare shi hifzu jami'i jawarihi ya kiyaye dukkanin gabbai ne mastaba a gurgudun abin da ya samu dama ido ne hanci ne baki ne kwakwalwa ta yi zuciya ta yi ciki ne kafa ta yi hannu ne duk ya kiyaye su gurgudun da ya samu dama sai me sai malam ya ce wa an yuhibba lillahi yana wajaba gare shi yayi soyayya don Allah dole a samu wanda kake so don Allah ɗaya kake so ne ba don wani abu ba wa yabgaba lahu kuma yayi kiyayya don Allah sai an samu wanda kake kiyayya da shi ba don fatin ku na siyasa daban bane ba don kabilar ku daban bane ba don club din kwallon ku daban bane don kawai bai son Allah abba ka so ne wa yarba lahu ya yadda saboda Allah kawai na yarda da wannan abin don Allah ya yarda da shi Allah yake so ne wa yaghdaba lahu yayi fushi saboda Allah saboda kawai Allah baya so na bari kuma na yi fushi da wannan abin ban so ne saboda Allah baya so ne wa ya'muru bil ma'ruf yayi umurni da kyakkyawa wa yanha 'anil munkari yayi hani da abin kyama dayib nan zamu tashi yanzu gobe kuma zamu tashi da abubuwan da haramun yanzu duk ya wajaba kai kaza ya wajaba kai kaza ya wajaba kaza gobe zamu karanta abubuwan da haramun muna karantawa muna maimaita fassara domin muna fatan mu a daina yi amma fatan mu kuma a kuma kiyaye gobe zaka iya tar kannanka ka koya musu matanka ƴaƴanka mijinki makwabtanka abokan zaman ku dabar ku majalisar ku ka hito da shi ka karanta ma mutane ka yi ahalari kuma zaka iya koyarwa don shi muke maimaita fassara in so ɗaya muka fahimta shi kenan an fahimta saboda mun ta bayani da Hausa amma fassarar ma ya ce waya jibu alaihi muna so ka kiyaye ya wajaba gare shi an ya hafadha lisanahu ya kiyaye halshe dai sai kasance kai ma ka yi ahalari yanzu ba a bakka baya ba abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada kuskure Allah ya shafe cikin zukatan mu ya shafe cikin littafan mu sai mun haɗu gobe daidai wannan lokacin kuma mu ci gaba daga inda muka tsaya wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh